na tambar Afirka ga munan a cikin kwamitin wato kunduma ta Bambai inda muke sallatar sallah ta sarhu. Sallah ce wadda mai martaba sarkin Bambai Hamza Usman Bayan yake shiryawa a duk shekara, wanda yace karo na 8 da shirya wannan sallah wato sallar sarhu. Sallah ce wadda ake yaɗa al'adu, ake nuna al'adu na zumunci, manoma da makiwata da kuma duka wasu al'adu sun yi al'adu su kashi-kashi. Inda za mu kama kashi kai tsaye kuma shi kala-kala yadda ake jefi da sauransu. Sun zama bagetar yin makaran bana, nizan jagoranci shirin ku biyo mu shakallo. Bai kamata ba ranka ya ɓaci. Mazan hankalin ka kaji gabas, yawa ku dama na sarki makura. Ni gwamna shaha na Tawa, prefe na gundumar Tawa, shugaban tsaro na jihar Tawa, uwayenmu, yannanmu, sarakan gargajiya, hakimai na Bambai da kewaye, al'umma maza da mata, yara da manya, ina ma kowa barka da zuwa. Ina murna da Allah ya gwada mana wagga rana ta mu zo mu buɗe wannan hili na wannan wasa da mai martaba sarkin Bambai ga shirya a dukkan shekara. Sai in ce yanzu dai akalla muna bisa karo na 8. Muna fata wanda mun ka fara tun da karo na farko har yau ga mu karo na 8. Muna fata kullum abin shi zan fiye da wanda mun ka fara shi. Kuma muna fata wanda taron ga ya zaka lahiya, Allah shi mai da kowa na gida ne lami lahiya. Waɗannan mun kai malahi cikin wannan taro kuma muna roƙon su gafara su yahi muna fata kowa Allah shi kai shi gida ne lami lahiya. Na gode muku. Tawa, mai girma prefet du département na Tawa, mai girma honorable chef de sarkin Bambai, jama'a maza da mata waɗanda sun ka iso nan, malamai, bokaye, maza da mata, salamu alaikum. Muna muku gaisuwa kamar yadda ya kamata. Muna farin ciki da kun ka game nan da fifi bisa ga wannan kira na mai martaba sarkin Bambai. Shina ba da umarnin wagga sallah a yi ta cikin lahiya, a kare ta cikin lahiya, kowa ya isa gidan shi lamu lahiya. Haka dai muke fata ga sarki Allah. Yawa mun gode sa. Barka da zakuwa don ka zo, na lalibi da na gode. Musa makanka. Mutanen da sun ka hallara wurin wannan sallah ta Bambai, sallar da ake kira sarhu, assalamu alaikum. Da sunan magabata na ƙasa, da sunan gwamnan jihar Tawa da kuke gani gashi nan zamne ya taho shi da kanshi, ina isar da safifiyar godiya ta al'umma na Tawa departament gaba ɗai da gaisuwar ban girma ga mai martaba sarkin Bambai wanda ya tsara wagga sallah ta sarhu, wadda a cewa kamar yanda muhimmancin ta yake shine haɗa kan 'yan ƙasa, manoma da makiyaya da duk wani wanda Allah ya kaddara shi na cikin wanga kanton na Bambai a zamna lahiya. Sanin kowa ne neman zaman lahiya abu ne wanda magabata na ƙasa sun ka dukkufa a kan shi dare da rana.
musamman shugaban ƙasa da firaminista da ministan cikin gida. To, in muka yi sa'a muka samu sarautar gargajiya, ita ma ta dukkufa a gaba a wurin ta waye matalakawa kai ko a haɗa kanun talaka su zamna lahiya. A matsayinmu na magabata sai mu ce alhamdulillah. Alhamdulillah, domin kowa ya san irin aiki ko irin mahimmanci wanda aga sarautar gargajiya a yau a cikin ƙasarmu. Sarakai su adda hakimai, hakimai su adda garuruwa da talakawa. Kenan duk saƙon da aka san yau shi isa ga talaka, idan an kabi wagga hanya muhimmiya ta sarakai ta hakimai, dole a cimma abin da ake so. Muna yi ma sauran sarakai da sun ka zo kama ma abokinsu sarkin Bambai godiya sosai. Shi ma wannan ya nuna muhimmancin haɗin kai tsakaninsu su sarakai su kansu. Tunda ina gani akwai sarki na Karma, akwai na Hamdallahi, akwai na Kwanni wanda sun ka zo in ba mance wasu ba. Ku diba inda take tsakaninta da Bambai, amma sun ka ajiye don ayyukan da suka yi domin su kama ma wannan abokin aikinsu ya isar da saƙo nashi na kwanciyar hankali na talakawa su zamna lahiya. Tunda shi ne duk magabaci na gargajiya da na hukuma, wannan abu ne an sama gaba. Kenan yau sallar sarhu wanda muke nan muna yi, an ce kewayowa ta 8 ce wagga. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya sa a yi ta lahiya a ƙare lahiya. Muna fatan Allah mai komi mai kowa ya ba da dama ta baɗi kuma ko wadda za ta zauwa mai martaba sarkin Bambai ya tsara ta kamar haka ko fiye da haka ma. Tunda ina gani gashi nan kuna gani yanda talakawa, yanda al'umma suka jin daɗi, an haɗu duka wuri guda a sada zumunci, a yi wasu abubuwa da yawa waɗanda ke sawa ƙasanmu ta ci gaba, departament ɗinmu su ci gaba. Jama'a, ina ma kowa da kowa godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. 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 Monsieur le gouverneur de la région de Tawa, Monsieur le préfet du 10 département, honorables frères, chefs de canton et de groupement, honorables chefs de village, mesdames les présidentes des organisations féminines, mesdames et messieurs, gloire à Allah. Tout d'abord, je voudrais vous remercier tous ici présents d'avoir répondu favorablement à l'invitation du comité d'organisation de la présente édition du Sahou, que je remercie infiniment. Permettez-moi ensuite de remercier très sincèrement le gouvernement de la République du Niger pour sa disponibilité, sa collaboration permanente et tous les efforts louables qu'il a consentis afin que cette manifestation culturelle puisse se tenir dans de très bonnes conditions. Mes remerciements s'adressent plus particulièrement à son Excellence, Monsieur le Président de la République du Niger, et à son Excellence, Monsieur le Premier ministre, qui ont
bien voulu, une fois de plus, nous honorer en acceptant de faire présider la cérémonie solennelle d'ouverture de cette 8e édition par Monsieur le gouverneur de la région de Tawa. Je voudrais également remercier les chefs de canton de Tawa, Kalf, Ilela, Karma, Hamdelay, Koni, Deouli, ainsi que les chefs de groupement Peul de Tawa et de Koni. Merci beaucoup mes frères, merci beaucoup mes amis. Je voudrais enfin remercier l'ensemble des chefs de village pour la marque de confiance renouvelée à la chefferie du canton de Bambey. Je fonde l'espoir que cette collaboration riche et fructueuse se poursuivra et se renforcera davantage. Mesdames et messieurs, chers ressortissants, chères ressortissantes du canton de Bambey, par la grâce d'Allah, nous sommes ici réunis pour procéder au lancement de notre festival traditionnel, lequel festival, comme vous le savez, marque définitivement la fin des travaux champêtres et le début de la veine mature. C'est pour moi un honneur et un immense plaisir de m'adresser à vous, au nom des agriculteurs et des éleveurs que nous sommes, pour vous souhaiter très cordialement la bonne fête, la fête de nos valeurs positives, la fête dite Sarhou. Mesdames et messieurs, Sarhou Bambey, c'est le rendez-vous des différentes cultures qui caractérisent les populations du canton. Dans les 7 prochains jours, vous admirerez la diversité de ces cultures riches des traditions Hausa, Peul, Kanouri, Touareg, Goubirawa, Goubawa, Arawa, Kourfeyawa, Zebororo, dont les peuples se sont installés sur ce territoire et qui vivent en paix depuis l'année du temps. Vous comprendrez par là que je ne reviendrai pas faire le discours en Hausa, ni en Germain, ni en Touareg, parce que je ne maîtrise pas tout cela. La dernière énergie, toute velléité de division ainsi que tout autre sectarisme. La cohabitation pacifique, dis-je, et l'harmonie ont historiquement toujours prévalu dans les relations entre les différentes communautés qui composent notre canton. Nous sommes donc un peuple épris de paix, fier et respectueux de la diversité de ses composantes. Je vous exhorte à faire de la cohésion sociale qui nous caractérise une valeur vivante, c'est-à-dire une valeur positive, partagée, ancrée dans l'esprit, les mœurs et les comportements. C'est à ce prix, seulement à ce prix, que nous gagnerons la bataille ultime. J'ai nommé ainsi la bataille contre tous les démons de la division. Honorables chefs de village, chers ressortissants, chères ressortissantes, je voudrais maintenant aborder avec vous un sujet important, un sujet très important, qui a déjà retenu l'attention d'un de mes prédécesseurs à cette tribune et qui s'appelle la quiétude sociale. La quiétude sociale, vraiment, en ce qui concerne la mobilisation générale. Le danger est réel et la solution est dans vos mains, dans nos mains. Il s'agit de rester sur le qui-vive, l'œil alerte, la conscience engagée dans le combat contre les ennemis de notre pays, le Niger. C'est de la culture, de l'amour de la patrie, c'est de l'amour de la patrie que je vous parle. Chacun de nous a un rôle à jouer dans le combat contre l'insécurité pour la défense de notre chère patrie, le Niger. Je vous demande donc de vous y engager résolument, conformément aux orientations de son Excellence le Président de la République, Abdraman Tchani. Mesdames et Messieurs, pour terminer mon propos, permettez-moi d'encourager et féliciter les bonnes volontés
les ressortissantes et les ressortissants du canton auxquels nous devons l'organisation matérielle de cette activité de nommer Sargo. Je ne peux autrement les nommer ici tous, mais ils sont sur la ligne de front. Depuis 2015 pour certains, ou pour ceux qui le sont depuis mon appel d'Abidjan, ou pour ceux qui le sont depuis le début de cette année quand nous avons émis l'idée de l'entreprise de Sargo 2026 et qui n'ont jamais cessé de contribuer à éradiquer la maladie, la soif, l'ignorance en construisant à leurs frais des écoles, des centres de santé, des puits et des forages au bénéfice de nos populations. Qu'Allah subhanahu les assiste dans leurs actions. Je tiens enfin à remercier les autorités régionales et communales pour leur précieux appui qui ont contribué à l'organisation de la présente activité. Je voudrais faire l'honneur à monsieur le gouverneur de la région de Tawa qui a bien voulu assister à cette cérémonie pour la présider, de lancer un peu plus tard les opérations et les manifestations du Sargo Bombay édition 2026. Je vous remercie de votre aimable attention. yawa da kuma sarkin noma da shi da wata ɗaurin kuma ya yi da mai haci yawa da kuma ruwa ruwa ya zo ya gana ya gwada ya kama magabata ruwa cikin gidan ya girke an girke kai ga haji na ko ya kira cikin cikin yiri Wajen da mara masa ƙarfin wajen da hadisi cikin yiri ba sai kuma ba
Kun shi da shi a mazajen shi kuma ya ba gwamnatin mu da kawo nan ya ba da matuƙa game haƙi da na dawa wanda muna yawa kuma akwai muna masauki a wuce sauran su a wuce mun gode sarakan noma ga su kuma Ina abin da shekara ta kawo ba ga ɗan gidan Aminu Manu ne an Manu. Wasu suka yi wani ba, kuka ake shira. Wani kusa kuma ka kawo. Ana ba ni dama sanar da jama'a matuƙar farin rai wanda nake cikin shi. Ina jin ranar nan a matsayin ranar sallah ce tamu ta yankin kanton na Bambai. Abinda muke nufi da ita lalle abin murna ne, abin saduwa tsakanin jama'a bangare guda makiyaya, bangare na biyu manoma, saboda mu kasanmu ta manoma ce kuma kasanmu ta makiyaya ce. Can azal daidai lokacin da aka kare aikin noma an ka saki gonaki don bisashe su ci abinda ya saura cikinsa, ake yin wannan wasanni. To shine muka gyara muka ba sunan sarhu, kinan abu na kwarai cikin yaren mu na nan wanga yanki. Abu na kwarai shine ake cewa sarhu cikin ado haka, wanda ake hihita saboda a yi shi kuma sai a keɓe abinda baya da kyau a yadda shi. Ga wannan sallah ake nuna tabi'o'i sahihi na kwarai wanda mutane ke sa gaba su ci amfaninsu. To muna nufi da ita wai ba kan wasanni ba kawai, muna jan hankalin mutane wanda zama ya kama dole tare su juna, su taimaki juna da sana'o'insu. Manomi yana bukatar makiyayi yana bukatar haka zuwa inda duk aka samu aka yi wannan gamamma an ka yi sati guda al'adance ana wasanni iri-iri, inda za ka zama na sati guda za ka gani insha Allah iri-irin wasannin nan suna kawo sadarwa, suna kawo saduwa tsakanin mutane wanda suke zuwa wurin nan. Sai ka iska daga nan waɗansu sun gusa da sana'a
sai da mini sai da maka kamar haka ko kuma zumunci irin yadda zai kawo a wani aure haka da wani taimaka ma juna. To kasan mu tubarkala tana da iri-iri kabiloli iri-iri wannan ya yi cikakken umarni game da sadawa da ya kasa tsakanin wani sai ka ga ko da aka kare wasanni da yawa sun kula abulta da yawa sun kula abulta ta kwarai. Na gode kwarai, ina musu godiya kuma ina son sun yi sanin amfanin abu. Kaga bahilla ce sai gamu da bahari da shi, zabir mai sai gamu da bagobi da shi, bahilla ce sai gamu da babarbari duk cikin ƙasar nan ce ta bambai da kake. Ga bugawa ga arawa ga makamantansu kurfayawa sai ya zamanto tabbastaka ta haikari cikin ƙasa kenan ba inda wani abu zai tasowa ya ɓata zama. Nan ne a tarihin ba inda ana ce wani gari ya kai ma wani gari kai ko wani iri ya kai ma wani iri hari. Kullum ana cikin natsuwa ne, ana cikin saduwa kuma ana cikin son karfafa mu ga wannan abu. Allah ya karfafa wannan sabga, Allah ya sa da yawa mutane hankalin su ya lura su kona su taimakawa cikin yadda abun riyan da zai wuce kasan ta Bambai ya kai wata kasa ya gama Nijar gaba daya. Haka nake so in Allah ya farko dai muna muku godiya da yake kun ba mu hanyar magantawa da sada wannan sallar da aka sabuyanta mun sami gaba ba ɗaya ba biyu ba. sallah wannan yanci alhamdulillah inda mun ga tun ta harko har hawa ga ita da aka takwas shekara duka karuwa na aka kuma ilimi suna karuwa cikinta ana gyarawa. Yanci alhamdulillah kuma wannan sallah yanzu sai ta zamanto faduwa ta zo daidai da zama bisa ga abubuwan da shugaban kasanmu da zan cani ya sa gaba ciki na refondation. An yi zancen refondation kenan, an yi zancen gargajiya, ana zancen gargajiya gidan mutum nuna a gargajiya kuma mun ka santa mun ka taso tare da gargajiya. Idan sai mu ci abu ne wanda ya kamata saboda baya diyanmu da kannanmu wanda waɗansu ma ba sun wani aka yi waɗannan abubuwa ba, yanzu muna maido su suna gani. Wannan kenan abu na wanda ya karta su a kwarai. Wannan ita da tun ma sunanta shine sada zumunci, saboda zumunci abu ne wanda da in ce nan duniya ga dai yanzu dai shi kadai mana saura. Idan mun ka bari ya tuɗe ba za mu iya kwaso shi ba. Shi ne ya kamata mutuncin nan mu sa gaba, mu yi zumunci da 'yan uwa, kuma a samu duka wani tsakanin tabbashi tsakanin wani ne duk ana an gamu ana wasa ana dariya. Shi na muka so kuma shi an maharin wannan taron da to lalle tun da shi niyya ta ɗauka kananan gashi mai wannan abu mun gode. Kuma ɗazu kuna yin ko gwamna ya yi muna kira ya ce ya kamata duka inda sarauta take ta hito ta a rika yin irin hakan ga ko ne yau wanda departament in yayi ba wata biyu ko uku a ce wancan ya ɗauka an mu kewaye duka saboda haɗin kai ya zama to kowa ya san kowa. Wanda yanzu lokaci na wanda ya kamata a tafi a yi cinciya ko kimna. Kuna ganin jiya ko shekaran ke shugaban ƙasa ya hito wani uzuri wanda ya na mobilization na citoyen. Wannan to in akwai irin waɗanda abubuwa wanda hulɗa ita za ta ƙara ƙarfafa wannan movement ɗin.
da haka kenan sai mu ce ya zo daidai da kiran shi, kuma Allah da ta samu ci gaba bisa ga waɗannan abubuwa da mu samu mu tsare kanmu, mu tsare ƙasanmu, mu tsare gidajen mu gaba ɗaya. Jama'a masu kallon mu kamar kwa gani dai wannan sallah da muke samu a nan cikin garin Bambai wato sallah sarau. Da haka wannan shirin namu da kin dace a madadin abokan aiki mun sa kawo mana wannan sallah na cikin sauran shagulgula a lokacin suna ta sarau takwas a nan cikin garin Bambai cikin jihar Dawa. Shirin kuma na jagorar shirin da ke cin kuma salam ku ce mai kallon tambara Afirka TV. TV